Gidan rahoto. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan channel tamu mai suna gidan rahoto, gidan labaran gaskiya. A yau da muna ɗauke da labarin cewa wannan jarumi fitaccen darakta, producer da shauran dai ayyukan da ba a rasa ba mai suna Abubakar Bashir Mai Shadda, wanda ya kai lefen jaruma wacce ta kasance ɗaya daga cikin jaruman masana'antar Kannywood akwatuna 17 domin ya ga cewa ta zabo farin cikin shi, kuma an sanya rana. Domin jin cikakken bayanin kasance da wannan channel tamu mai albarka mai suna gidan rahoto, za mu ɗan je hutun rabin lokaci kafin mu dawo mu tsunduma cikin shirin ka'in da na'in. Hakika jama'a, kamar yadda muka yi muku alkawari na cewar idan mun dawo za mu tsunduma cikin shirin ka'in da na'in. A lokuta ko in ce a 'yan kwanakin baya mun ji cewa wai Abubakar Bashir Mai Shadda yana soyayya da wannan jaruma mai suna Aisha Humaira, inda aka ringa postin ana yada hotuna na cewar shine zai aure ta, inda ya shiru da bakinsa bai ce uffan ba. A yanzu ne muka samu labarin tabbacin cewa wannan fa magana da ake yadawa na cewa Abubakar Bashir Mai Shadda zai auri wannan jaruma mai suna Aisha Ali Zamiya ba haka take ba, domin shi dai ya bayyana cewa yana soyayya, kuma idan lokacin aure yayi zai fito ya bayyana a duniya wacce ke so. Sai kuma gashi yau Allah ya nuna mana cewa ga wacce za ta kasance a matsayin matarsa, domin har ya dage ya taƙarƙare ya yi fice a cikin masana'antar Kannywood, inda ya kai akwati ɗaya har kwaya 17 ga sunan kala 4, inda aka sanya 13 ga wannan wata na 6 a matsayin ranar ɗaurin aure. Allah ya kai mu sha biki. Jama'a kada dai ku manta ku ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan channel tamu mai suna gidan rahoto, gidan labaran gaskiya. A nan ne kadai za a ringa sanar da ku da zarar an dora. Muna godiya da subscribing da kuke mana, kana liking, comment, share da dai sauransu. Allah ya bar zumunci. Domin samun bayani da an samar, kasance da wannan channel mai suna gidan rahoto.